haka ne akwai din daidai annabi ne mai baka ya samu bayi da shi abin da ya karbo annabi ne manzon Allah ne abika a samu ya kashe fi watan Allahu da bai kusufi izin Allah da bai nusufi a ji ka a ganka a saurara silarka ta farko bai